zaben da za a yi zonin ne a cikin bushishin nan, domin wasiyar da iyaye suka ce ayo kenan. In har muka yi haka za a yi nasara kaga shi kenan. Dattijawan garin nan fa kamar suwa kenan. General Ushishi MI Allah ya mai rahama. Alhaji Abdullahi Loko Allah ya mai rahama. Alhaji Usman Gwarjiko Allah ya mai rahama. Alhaji Isa Kanko Allah ya mai rahama. Alhaji Idris Tabi ya ce a yau zo ne. Shugaban ma'aikatan alhazai shi ma yana zo ne. Dr. Makusi da shi ma zai so a yau zo ne. Alhaji Indako Shari ya ce mu yo zo ne. Jagoran siyasa na Nufawa ma yana zo ne. Alhaji mai garin iya shi ma za ya so zo ne. Alhaji Nura Imamu shi ma yana zo ne. Don haka sako za na isarwa shugaban fati. Sako zuwa ga shugaban fati. Bana zonin za a yi wa adalci. Abai wa zonin din duk da ta dace don gudun shiga matsala. Sako zuwa ga shugaban fati. Bana zonin za a yi wa adalci. Abai wa zonin din da ta dace don gudun shiga matsala. Sako zuwa ga shugaban fati bana mu abiye wa cancanta tunda dai abun ba gado ce ba idan ya koma akwai matsala. Sako zuwa ga shugaban fati. Na gode. Abai